Kai dakata. Wai ma har wani fito kake ba tare da izini ba? Wai ba ka izinin kai fito? Sammalo da biyar. Ransa ya ɓaci. Ni da bai ɓaci ba. Amma a daina hankaɗa ni kawai. Ba na jin daɗi fa. Duk wanda ya ƙara taɓa ni? To wallahi zan yi kuka. Kai! Na gaya muku duk wanda ya ƙara taɓa ni. To wallahi zan yi kuka. Kuma na fara kuka ba wanda ya zai dakatar da ni. Wallahi ne na gaya muku ko? Kuka zan yi sai ba ku. Kwanta ya wuce, yalla bai fara daga kaina. Kai, ni yau ganawa ta ba da ku bane da mai gidanku ne.